Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ga waɗanda suka tsinkayi shirin daga nan, ma'ana muna da tattaunawa ne a wannan shirin namu na fiqhu da zamani, kuma malam yana mana bayani ne akan hukuncin ɗauko mutum daga wata ƙasa a jirgi zuwa wata ƙasa, inda malam yana ta bayani har ya kai ga sai dai in an samu matsala ko ga ita gawar ko wasu cutarwa da zai iya samun ita gawar, to wannan za a iya yin rangwame mutum ya dawo da ita don wurin kyautata ta da tsabtace ta, yi mata wanka da sallah, a rufe ta a wuri mai kyau tare da 'yan uwansa musulmai. Akarmakallahu sai mu dora. To alhamdulillah mun yi magana kan jirgi. Ai ba ma jirgi ba, misali ko a ƙasa mu, misali ƙasashen mu zaka ga wani ya misali a ce ni da yake a Najeriya sai a ce wani ya rasu a Kaduna ko haka ne, a ɗauke shi a kawo shi misali ni da yake daga Niger a ce a dawo da shi. To mutane sun ɗauki wannan abun kamar wata al'ada wanda yake a can ɗin Kadunar za a iya samun musulmi su rufe shi sosai, ga makabarta nan available, babu wata matsala ko makamancin wannan ya kai ga cewa akwai ma ƴan uwa ma duk da za su iya wanda za su iya dauka su yi abin nan. Wannan ya kai ga cewa mafi yawanci mutane sun dauki abin yadda ka san al'ada ko biki ko makamancin wannan. Tsakani da Allah mutane su kula da wannan, su kuma lura da shi yadda abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yadda sunna da yadda malamai na sunna suka dauki wannan abu, in ba dai ya zama tilas ba yadda za a yi ba, to bai halatta a dauki mutum daga wani wuri a kai shi wani wuri ba. Malamai sun tattaunawa mai tsawa akan wannan, sai dai in an samu waɗancan mas'alolin na abin da ya shafi ko da mutum wasiya yi. Wasu malamai suna ganin ko da wasiya ya ce in na rasu a dauke ni a mai da wuri kaza a dauke ni, ba za a zarta ba dan saboda kada ya ta'arudi da abin da shari'a take faɗan abin nan. Don haka mutane a yi kokari a kula da wannan musuluncin nan, sai mun yi shi yadda Allah ya ce, mun yi shi yadda karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta ce su ne kawai za mu abin nan. Kawai abin da ake kwaɗayi ga ɗan adam shine idan yana kusa da Makka ko Madina har da ma Baitul Maqdis makabartunsu, to wa'annan su ne an yana kusa sai a ɗauke shi abin nan, babu wata matsala a wannan in yana kusa. Amma in yana nesa, kun ji yadda hukunci yake na abin da ya shafi inda su dan ake rufe ka, dan saboda me, saboda kada a sabawa karantarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da wannan mas'ala. To akaramakallahu, kafin ko kusan duk a cikin irin waɗannan matsalolin sai na ga irin ana samun kamar misali ko wani lokacin za ka ga musamman ko mu a Najeriya ko kuma yanzu yanayi ya zo ana mu'amala tsakanin arna da musulmai, wanda ba musulmi ba da wanda yake musulmi, irin tafiya za ta iya kamawa ko a mota ko a jirgi ko wani abu makamancin haka, akan yi hatsari kaga kuma gawar wannan musulmi da wanda ba musulmi ba sun cakuɗi har a rasa gane to waye musulmi wane ne arne. Duk irin waɗannan abubuwan suna faruwa. To irin wannan idan ya faru, akramakallahu, ya zami? To alhamdulillah malamai sun tattauna akan wannan, wanda yake kamar yadda ake iya samun aircraft a ruguje duk a faɗo, musulmi da wanda ba musulmi ba, sa'annan ya zamanto cewa duk jinin abin nan jikin yayi kace-kace, an kasa gane waye musulmi waye ba musulmi. To musulunci ba abin nan din, ba addini bane wanda yake na wato makahon addini. Akwai wata mas'alar wadda yake kiyasance akan wannan, ko da ba ina so a ce na yi kiyasi akan ta ba. Idan ka zo ka tada mutane da musulmi da wanda ba musulmi ba wuri guda, wajen sallama sai aka ce kai musu sallama, saboda mai musulunci shine a sama. Kullum musulunci shine a sama. Yawa, to akwai mas'aloli waɗanda yake irin waɗannan mas'alolin suna da yawa, musamman wannan abinda malamai suka ce game da irin wannan mas'ala idan ta faru, cewa an yi haɗari, musulmi da wanda ba musulmi an kasa bambancewa, to abinda shari'a ta ce gaba ɗaya za a tattara su
ku duba samaha ta musulunci, za a tattara su gaba ɗaya a yi musu wanka, za a tattara su gaba ɗaya a yi musu likkafani, za a tattara su gaba ɗaya a yi musu sallah, hadda waɗanda ba musulmi, duk waɗanda ma ba musulman ba, don saboda ba za a iya ba wannan an rinjayar da musulunci akan wani addini wanda ba musulunci ba. To ya buka limamin da zai musu sallah, to in ya tashi zai yi niyya ne akan cewa musulmin zai wa, don saboda addu'a ce sallah, ko da ka yi wa kafiri wanda ba musulmi addu'a ba, ba za a karba ba, ba za a karba masa wannan ba, wanda za a karba ta musulunci. To wannan idan za a yi musu sallah gaba ɗaya kenan, idan za a yi musu ɗaiɗaiku fa ba a gane wannan ba. To duk wanda za ka ɗauka kai masa sallah za ka yi niyya ne akan cewa musulmin za ka yi wa. Ya salam. Wannan tana tuna mun wani hadisi na Aisha radiyallahu anha wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani lokaci da zai zo za a mutane na cikin kasuwa da abin nan za a kisfe kasa da su gaba daya, sai Aisha ta ce akwai za a iya halakar da mutane wa minhum salihun, ce wa minhum salihun, sai annabi ya ce za a halakar da su, amma kowa za a tayar da shi akan me, akan niyyarsa. To kaga irin wannan yana tafiya da daidai irin wannan hukunci na waɗancan mutane. To wajen yi musu sallah kenan, wajen yi musu wanka, wajen musu abin nan, to wajen rufe su fa ina za a rufe su? To a nan wurin in za a iya musu makabarta jama'iyya, a je a rufe su a yi musu wuri na daban kawai. Malamai suka ce a yi haka. Idan kuma ga makabarta ta musulmi ga makabartar da wadda ba na musulmi ba, ina za a rufe su? sai a rufe su a makabartar musulmi don saboda alfarmar waɗannan musulman. Ba za a rufe su a makabartar da waɗanda ba musulmi ba. To kaga wannan wato musulunci kullum yana tafiya da rinjayar da kanshi, saboda mai addinin nawaye na Allah ne, bayin kuma nawaye na Allah ne. To tun da bayin na Allah ne, addinin na Allah ne, to bayin Allah za a rinjayar akan waɗanda ba bayan Allah ba. To wannan hukuncin abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa, don haka ina jawo hankalin masu da'awa da a wannan addinin nan namu nawa ne na Allah ne, addini ne na Allah, na'am, wanda ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahama ne ga al'alamin, duniya gaba daya, rahama ne ga musulmi, na ba ne ga wanda ba musulmi ba. Babu wanda bai samu rahamar annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ko da ba musulmi bane, yana da rahama. Ka duba ka ga cikin wannan qadiyar rahamar da wanda ba musulmi ba ya samu, aka ɗauke shi aka kai shi makabartar, aka yi masa wanka, aka yi masa likafani, aka yi masa sallah, aka kai sa makabartar musulmi. Saboda me? Saboda alfarmar musulunci. So don haka kaga addinin mu'alami ne, na duniya ne gaba daya, kuma yana tafiya akan tsari na watan insaniya, humanity. Babu addinin da ya kai musulunci humanity, watan sanin yancin dan adam. In ka lura akan abin da ya shafi musulunci, watan musulunci wani addini ne wanda yake mai sauki wajen watan tafi da al'amuransa gaba ɗaya. Kowane irin al'amari na musulunci abu ne mai sauki. Ka duba ka gani inda waɗanda a tsarin musulunci shi kana rasuwa yanzu za a ɗauke ka ne kawai a kai ka kawai. To amma wanda ba musulmi ba fa sai an tsaya an kai mutum mutuware, kila wani ya shekara, kila wani shekara biyu, ana tattara kuɗin da za a je a rufe shi. Ya fa riga ya tafi. Subhanallah. Abinda za ka ci, abinda za ka sha, abinda za ka yi tufafi, abinda za ka yi rayuwarka ta duniya gaba ɗaya kuma ka ɗauka, wanda shi ya riga ya gama rayuwar shi, wannan za ka kashe kuɗi. Subhanallah. A ɓata lokaci, a kashe kuɗi, a bar gawar, a dinga wasu abubuwa waɗanda yake
har ma gawar ta zo ta wulakanta, wata ta kandare ta bushe ta zama wasu abubuwa yadda zaka je ka tada wani ana ɗora wasu kan wasu abubuwa waɗanda yake mallahu alamu bihi, wanda yake mu kan musulmi alhamdulillah mun ji daɗi, kuma muna roƙon ubangiji Allah ka ƙara tabbatar da mu akan wannan addini namu, addinin da yake daidai da mai kuɗi, addinin da yake daidai da talaka, addinin da yake daidai da malami, addinin daidai da wanda bai karatu ba, addinin daidai da yake mace, addinin daidai da yake namiji, kowanne. Sa'annan kuma ubangiji subhanahu wata'ala ya sa cikin insaniya da sanin watan abubuwa waɗanda yake za su watan sauƙaƙa wa ɗan adam cikin halayen rayuwarsa gaba ɗaya. To akramakallahu muna tattaunawa kuma lokaci yayi halin nasa. A masu kallon mu da sauraron mu duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin dukkanin ma'aikatan wannan gidan TV da shi babban bakon namu da kuma ni Abdulrazak Kabir Hiskil Makarfi nake cewa mu yi sauraro mu